in Northeast Record presentation. Amin, amin. To na gode. Mun gode fa. Zai ba ku ai. Amin, mun gode. Allah ya kai ku gida lafiya, kun ji? Amin, mun gode. Motin ku. Za su karba a can ai. Amin, mun gode. Amin, mun gode fa. Amin. Ku gaida gida fa. Wa alaikum salam. Hajiya? A Kamal? Sande. Na kira Hajiya take cewa ba za ka samu zuwa ba ka jin daɗi. Wallahi Hajiya na samu sauki ne shi yasa na ce bari in zo yanzu. To Allah ya ƙara sauki. To amin. Gashi kuma ka shigo yanzu an tashi. Wallahi Hajiya. Isan? Ga Isan. Sande ko Allah ya raya mana ke. Amin To ya. Hajiya zan wuce. To na gode. Okay, to shi. Ka gaida Hajiya. Ka ji ko? Ta. Hello, mommy. Ina ni? Habali, me yasa za ka yi min irin haka? Mommy, amin afuwa. In har ka sake wannan karin ka bar garin nan, baka zo ba, wallahi zan yi fushi. Subhanallah, mommy. Yanzu zai dare yayi, insha Allah gobe da safe zan zo gida. Dare? Dare yana hana mutum zuwa gidansu? Dare ba zai zama hujja ba. Ban gama abin da na zo yi Kaduna ba ne, amma kamun in gama watakila kin riga da kin yi bacci. Bacci ba zai ziyarci idona ba, a dalilin halin da nake ciki yanzu. Mommy, ki dai mun afuwa insha Allah gobe da safe za ki gani. Shikenan, Allah ya kai mu safiyar lafiya. Amin. Na gode mommy. Ya kamata a ce da safen mu tafi da wuri. Gaskiya ne. Za mu je kamun mu wuce. To shikenan. Bari mu tafi. Na fi kowa sanin hatsabibancin jeji, kuma ina da yaƙinin akwai abin da yake shiryawa a kaina. Ce Mansura, sai na ga kamar ke ma kin tsaya sanya akan wannan al'amarin. Ba haka ba ne, wannan big day ɗin gaba ɗaya shi ya sha min kai ya hana ni komai, amma yanzu tun da an gama yau, me yi abin yi? Sai mu neme shi, mu ji ta bakin shi. Ko ya kika gani? Kin san ni ba zai kula ni ba. Ƙara ma ke, tunda ko da ya dawo ke ya nema, don haka ki same shi ku tattauna, ki ji abin da za a yi. Haka ne da yake kin san ya ban numban wayan shi, bari in kira shi. Kin ga, ko kin kira shi, kake ci za ku yi magana yanzu. Ya gaya miki inda ko za ku haɗu da kuma lokacin da za ku haɗu. Shi ne daidai. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe jeji, barka da dare. Da fatan kana nan lafiya. Barka da girkin biki.
Gajiya ta bi jiki. Ki ce ina gaishe da ta kusa da ke. Tana amsawa. Kin ari bakin cikin ci mata albasa kenan. Ko da yake kun saba cin mushin ku tare. Jeje, so nake ka bani dama mu haɗu da kai mu ɗan tattauna. Na baki gobe misalin karfe 11 na safe bayan Murtala Square. To shikenan. Na gode. Sai mun haɗu. ɗan iska kawai. Gani a harabar gida ina jiran ka. Gani a hanyar momi, ki shiga daki. Ba fa zan shiga ba. Daga nan har rana ta faɗi har sai ka shigo cikin gidan nan. To momi, yanzu za ki gani. To shikenan ina jira. Lilin baba on top. Wai har yanzu ba wani labari baka fahimci komai akan abin da na faɗa maka ba? Gaskiya har yanzu abokina ban samu labarin inda zan ga siyama ba, domin da ita nake kwana a raina shi nake tashi. To ni gani na ai bai da amfani, ka daina bibiyar abin da bai da amfani a gare ka. Kai kake ganin bai da amfani, domin ni a guri nan har na riga na gano amfaninsa. To menene amfanin shi? Amfaninsa shine ramuwa, domin in rama irin cin mutuncin da dini ya mani. To har idan na rama wannan hankali na ya kwanta. Shikenan sai ka dage. A halin yanzu zan iya rantse ma cewa da dini ne wa yarinyar nan ciki, domin baka ga yanda ya fusata ba lokacin da na je masa da magana. Fusatar shi ita ce wanda za ta sa ya zama shine wanda ya mata cikin? Kwarai kuwa zan iya ce ma fusatarsa ce hujjoji a gurina, domin kuwa in ba haka ba ta ya za a in je masa da magana har ya fusata irin wannan ba tare da ya nuna rashin yarda ko damuwa akan maganar ba. Haka ne. Ke ganin kamala Junisa. Wallahi shi ne. Kamal. Sanda zuwa. Allah ta baki dan hajiya. Ya hanya. Kamal. Ya hanya. Sanda zuwa. Ka ga mutum ba. Shi mami. Lili. To me na kuka mun ba gani na dawo ba? Murna ganin ka ne Lili. Ba za ka sake fita daga cikin gidan nan ba. Na ji mami mu shiga daga ciki. Sanda zuwa. Jeje kenan. Wai me tsakaninka da Yunusa kana Alhaji Sagir? Na gan ku tare. Ba abin da ya shafe ku bane, amma idan kuka yi kuskure zai shafe ku. Abin da ya kawo mu kenan. Wai yanzu me kake bukata? Fansa. Fansa nake son ɗauka akan wannan azzaluman. Idan ban ɗauki fansa akan ta ba hankalina bai zai taɓa kwanciya ba. Ko ganin ta bana son yi wallahi. Da yake sulhu alkhairi ne ba? Ba cutan da bata da magani. Sai na mutuwa. Duk da yake shi idan Allah ya kira ko da cuta ko ba cuta sai an tafi. Kinga me ke tafe da ku? Nawa kake son a baka? Ba za ku iya biya ba. Na ce nawa kake son a baka? Okay. Miliyan 100 nake so kuma ba ragin ko kwandala wallahi. Miliyan 100 kuma? Miliyan 100. A rayuwata ban taɓa jin farin ciki irin na yau ba. Yaya? Kamar nawa za ka yi? Yau nake son koma kamar. Au, baka yarda da maganar da na faɗa ba? Ba fa inda za ka ji. Wa, in ji ubanwa, ba inda za shi in ji ubanwa. Kai, wanda shege ya kawo ka gidana.
Na ce wannan shege kanka gidana. Ai hakuri Alhaji. Ki min shiru, ki kiyaye ki jira ga miki. Uban waye kawo ka gidana? Me ka zo ka yi? Aw, nan ka yi tsammanin na mutu ne shine ka lallabo ka ci gado ko? Kai hakuri ba haka bane. Ban hakura. Ka tashi ka bar min gidan ka ga maka. Tashi. Inna lillahi. Kike kina ganin in dauki miliyan 100 in bashi a wannan zamanin ai min babban illa. Hajiya Mansura kenan. Amma kuma kin ga ya tubura akan haka. Ke kin san da wa muka ganshi tare. Ni ban san yadda aka yi suka haɗu da Alhaji Yunusa ba. Hai. Ni kaina ban san inda ya samu lamban wayata ba. Kawai sai dai na ji kawai ya kira ni wai hello na ce hello. Wai yana son magana mai mahimmanci da ni akan mutuwar Alhaji. Amma da fatan dai ka yi recording duka maganin da kuka yi. Na yi recording da na ji na yi recording. So mu gani? Bana sayar da labari sai an bani kuɗi. Idan na gaya maka ka rage min kuɗi ya zan yi da kai. To wa kake yi ma wannan zargin? Akwai zargi mai ƙarfi da nake da shi wanda ina da yakinin wannan zargin nawa gaskiya ne. Idan kana bukata za ka bani kuɗi. To idan ni kuma na biya ka kuɗin kai kuma ka hana ni labarin fa. Haka ne kuma fa ka je ka yi shawara. Ni dai idan kana bukata ka ji sharadi na. Shikenan. Na gode. Shine matashin da nake baka labari. Amma abin da zai faru shine tabbas za a samu bayanai sosai daga wurin shi. Don haka a tuntube shi sai mu gani idan har wani abu zai bukata kuɗi in dai ba masu yawa ba ne kawai sai a bashi mu samu bayanan da muke bukata daga gare shi. Gaskiya ne. Haka ya yi barista. Abin da zai faru kenan. Ni fa ba zan bashi ko sisi ba. Akan me ko Hajiya? Kina ganin idan ba a bashi wannan kuɗin ba zai zama mana matsala ba? Kafin ya zama mana matsala mu za mu zame mai matsala. Ki nemo min jujal. Tunda na gangi na san ta samu kenan. Kwarai. Dujal kenan. Aiki ya samu. Amma fa aikin mai tsauri ne. Sanin kanki ne ba wani aiki mai tsauri a tattare da ni matukar akwai kwashi. Inda wannan ne ba ka da matsala inda kuɗi ne. Za a wadatar da kai. Ba ki da matsala. An gama na gane shi. Za ka ji da mu. Hajjaju, ya dai na ganki wani iri haka kamar akwai abin da ke damun ki ko? Ba komai baby. Ba abin da ke damuna. Yanzu akwai abin da ake ɓoye min ne? Na ce ma ba komai. Shikenan. Tunda kin ce hakan ne ma ina fatan hakan ya zama babu komai. Waye ne? Waye ne ina zuwa. Me faru ne? Me faru?
karkiya da masoyin ki to ki saurara, karkiyar da masoyin ki dan akwai kura, ɗauki hankalin ki sai tashi ki salura, ina biyar ki abin da ki kai mini na jura, bar ni na yo da ke, bar ni na yo da ke, tunda na ce sai da ke, bar ni na yo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan rike amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana.